'Yan Afirka ku zo miyo tambaya gun manyan duniya. Mu ji me ya saka ne suke bidar su gamu cikin wuya. Gashi sun saka muna tarko zahiri ya rike muna hannu a wuya. Sun rike muna dukkan arzikin yankunan musu ne muna dukiya. Shugabannin mu ne suka sai da mu a gare su haka da na bibiya. Tunda ba su yin dukkanin abin da ya zama nasara gun jama'a. Rayuwa ta yi tsada 'yan Afirka a yau kowa na wahala. Mata da maza na jikata 'yan yara ba sa walwala. Yanki na Afirka ba tsaro, shugabanni ba sa yin kula. Hanyoyin sufurin mu kasa ruwa dukkanin su ba a yin kula. Arziki a kasar mu akwai kwarai da za a kula ba wahala. Shugabanni dan Allah ku gyara ko mu ma mu yi tazara. Kasashen Afirka mu firfito neman 'yancin mu mu tarkato. Niger 'yan kasata, Najeriya kuma, Cameroon ku yi himma, Cote d'Ivoire kuma, 'yan Libya kuma, Algeria kuma, 'yan Ghana da ku nake, 'yan Benin kuma, 'yan Burkina kuma, 'yan Togo da ku nake. Duk kasashen Afirka don kare haƙƙin mu mu firfito. Kukanmu ga Allah za mu kai jama'ar mu na yankin Afirka. Shi ne gatan mu muna gani kuma zai muna ba ma yin shaka. Zuciyar mu gyara 'yan uwa mu zamo tsintsiya juna duka. Rabbi kai ne kai al'ummar Turai kuma kai ne kai na Afirka. Agajinka muke nema ilahu kai muna don sunayenka. Darajar Mahamudu Mustapha manzon da ya zam dan gatanka. Yan uwana 'yan Afirka, mata da mazan mu duka, dukkanin mu mun sani haka. Arziki da akwai shi Afirka, turawan milkin mallaka su ne suka muna raraka. To mu ma yanzu mun farka, fatan mu samu warraka, domin mu kawar zagon kasa a cikin yanki na Afirka. To mu dauniya ta gyara da kabilanci mu dena, ba faɗa fannin addini, juna mu rike amana. 'Yan Afirka mu haɗa kanmu mu so juna, dan Allah mu so juna, dan Allah mu so juna.